Assalamu alaikum wani gaba wanda mu sake ganin ka tun kafin zaɓe. Wa alaikum salam to. Ai ka san mu ba a ganin mu in kaga an gan mu to lokacin zaɓe ne. Idan kaga an gan mu to lokacin zaɓe ne ko kuma kafin a yi zaɓe. Bayan zaɓe kuma. Bayan zaɓe kuma ganin mu duk kai da gaske. Barka da zuwa wani gaba. Yau barka. Kafin a zaɓe ku wani gaba. A wannan lokacin ne zamu muke shiga cikin gari mu shiga cikin al'umma mu ci waina tare da almajirai mu ga mai kuli-kuli mu kira shi mu ci kuli-kuli tare da al'umma sannan kuma mu yi saraka. To bayan an zaɓe ku wani gaba. Bayan an zaɓe mu kuma a daidai wannan lokacin muke tattara ina mu da ni da iyalaina da kuma ƴaƴana mu yi Abuja. Kafin a zaɓe ku wani gaba. Ai kafin a zaɓe mu za mu yi wa matasa alƙawarin za mu neman musu aikin yi sannan kuma za mu neman wa 'ya'yan talakawa scholarship a kasashen waje watan turai kenan. Kafin a zaɓe ku. Kafin a zaɓe mu kenan. Bayan an zaɓe ku wani gaba. Ai bayan an zaɓe mu a daidai wannan lokacin ne za mu ringa bi lungu da sako da kwararo muna taimakawa matasa da naira 5,500 wasu kuma muna ba su naira 10,000. Wannan tallafi ne wannan a daidai wannan lokacin za mu tattara bayan an zaɓe mu kenan fa za mu tattara 'yan social media za mu tallafa musu da mashina domin su ci gaba da tallafa mana muwa a social media suna faɗan ƙarya muna sai musu mashina suna a shaɓa a daidai wannan lokacin kuma muna turai muna caɓawa da mu da iyalanmu za mu masa alƙawarin cewa za mu ba su tsaro za mu yi masa alƙawarin cewa za mu kau da duk wasu matsaloli da yake damun mutane na sace-sace da kuma kafce-kafce da kuma sare-sare insha Allah. Bayan an zaɓe ku wani gaba. Bayan an zaɓe mu mutumin da yake Abuja ina zai san matsalolin da suke faruwa a yankunan karkara ban da abin ka kai ba. Ai wannan ba za mu iya gane ba saboda muna Abuja muna can muna cin kaji. Abuja muna cin kaji ba za mu samu da zai faruwa ba. Kafin a zaɓe ku wani rabin. Ai kafin a zaɓe mu za mu yi wa talakawa alkawarin cewa za a gyara tituna sannan kuma za a gyara asibitoci za a ba da ruwa kyauta sannan kuma magana wutan nefa ba ɗauke wutan nefa kamar ɗauke gani a Ingila a Jamus. Bayan an zaɓe ku wani rabin. Bayan an zaɓe mu magana ba da ruwa kyauta ai babu ita ai babu magana ba da ruwa kyauta magana titina ko banza a yi faci-faci jama'a su ringa wucewa magana kuma da kake maganar ruwa barkatai da wani board na ce na ga akwai yan garuwa ko? Ai akwai yan garuwa ko? To yan garuwa ai suna na ai ko banza aikin da kake ana biyan ka duk wata ka sai ruwa ka dan kaga dan garuwa ka nemo ka ce dan garuwa zo nan kawo mu ruwa albashi ake biyan ka naga ko ba albashi ake biyan ka ba haka ne duka a nan muka kawo ƙarshen hirar namu da ɗan majalisa honorable Cizowan Germany me za ka iya ce ma fans ɗinka da ƙarshe honorable. So abin da zan iya faɗa shine nan wannan abu da muka yi ba mun yi dan wani bane ba wannan comedy ne sannan kuma ku biyo mu a ci gaban wannan domin za mu rinka kawo muku shi yau sannan kuma abin da ke son faɗa kai liking kai comment kuma ake ne so muke kai mana liking kai share din wannan bidiyon yau kada ku manta wannan kallon da ne tare da Cizowan Germany kai follow din mu a kan social media daidai honorable Cizo Germany ana ina gajiya bayan zaɓe kuma muna da magana bayan zaɓe honorable muna da magana bayan zaɓe.